duk yadda zaki ki yi ki tabbatar yarinyar nan maganin nan ya shafi jikinta. Na ce ma ka zuba ido, su da kansu za su haƙura su dani. Ba ca kika yi an dawo da kayan nan ba? Mana. Kin gani duk yadda za a yi a samu a shafa a jikin kayan, in ya so sai a ɗauka sai a bayar. Kin manta alƙawarin da muka yi da ke ni har yanzu ina kan wani. Shin da akwai ko abin da zai iya sawa mana da shi? Babu shi, kuma ba na fatan hakan insha Allah. Ni na riga na ɗauki alƙawarin akan duk abin da zaki faɗa a kaina ba zai sa na rabu da ke. Ai ba magana da rabuwa tsakanin hawa da Ke da bakin ki kace mai juna akan alƙawari akan haka. Idan na rasa ka, zan rayu ne amma a mace. Duk abin da zai faru, ko da zaki faɗa cewa ba ki so na, kin faɗa iya baki amma a zahiri ba haka ba. Ai ko da na furta kalmar rabuwa da kai, iya fatan baki ne, ba har cikin zuciyata ba. To ni har yanzu ina kan wani. Haidar, ko da ni da kai tare aka haife mu, ka cire ni a cikin zuciyarka. Saboda zan iya jura komai, amma ba zan iya jura abin da ya wuce minti 10 baya ba. Kuma sannan mun dawo muku da kayan da kuka dawo mana da shi. yanzu na ga kiran daga gidan sama baruka ta ce ta haƙura da aurensa da kanta. Ba ya ce shi ɗan iska ba ne? Ai yaron nan insha Allah sai ya ga hau a rayuwarsa. Na rantsi da Allah kaɗan ma ka gani. Wallahi kaɗan ka gani domin kai mallakina ne, babu wata ƴa mace da ta isa ta aure ka wallahi. In je ina rayu. Sai yanzu na san ka haifi wallahi. Ɗa ne kai na halal tunda ka faranta min. Magana aure babu alluma albarka. Wallahi da zan ga yarinyar nan da ta zo ta faɗa, wallahi da na hakkyauta zan mata. Ba za ka taɓa zama mijina ba, na fasa aurenka. Ba za ka zama mijina ba, na fasa aurenka. Sannan kuma abin da ka mun kaje Allah kai ma ya ba. Daga wannan lokacin na rantsi da Allah sai kin gwammace wallahi sai na kin daina samun salama a duniya. Ba ke ba samun salama a duniya. Wai me yake faruwa ne ka kira ni? Za ka ga na tura maka da list ɗin waɗanda nake bukata. Iya wannan list ɗin kaɗai su muka yadda mu gani a wajen bikin. To idan abin da take faɗa ba gaskiya bane, wannan fa. Ni kan rabo kan rabo. Da fara kalaman soke kafar tamiya, sai na ji komai da komai naukin sauya ne. Sai na ji sun kya a rai ta makara an sarka ne. Baruka, duk bayanin da zan miki kin kasa fahimta ta. A wannan rayuwar yanzu ta wuce duk abin da kike zato. Babu abin da ba a iya haɗawa kuma babu abin da ba a iya. Amma idan kina kokonto a kan haka bari mu nuna miki wani abinci. Yes! ‘Yan Rufa'i Data Link. Da ‘yan Rufa'i Data Link kaɗai nake gudanar da al'amuran rayuwana na intanet. Domin samun sauƙin more data cikin sauƙi, maza ku garzaya ku yi amfani da ‘yan Rufa'i Data Link ɗaya tamkar da 1000. Sa, wow! ‘Yan Rufa'i Data Link. ‘Yan Rufa'i Data Link kuma? Yes, ‘yan Rufa'i Data Link. Sa, ƙwarai kuwa. ‘Yan Rufa'i Data Link shine na ɗaya. To, daman da ‘yan Rufa'i Data Link kuke amfani shi ne kuka banni a baya? Ai a wannan zamanin duk wanda baya amfani da ‘yan Rufa'i Data Link an bar sa a baya. Shi yasa a kowane lokaci zaki rika gani na cikin farin ciki. Tare da walwala. Wani abun ban sha'awa da datar ‘yan Rufa'i Data Link da zarar ka buɗe application ɗinmu nan take kana da kyautar MB 200. ‘Yan Rufa'i Data Link. Shi ne na ɗaya. Mu ne gangariya data lamba 1. Shin kana fama da rashin ƙarfin gaba ko kuma rashin kuzari yayin saduwa da iyali? Cibiyar mu ta Almus Islamic Medicine Center ta zo muku da magunguna iri daban-daban. Ba su da cutarwa, sannan kuma ba su da illa. An tabbatar da ingancinsu. Ka dawo da ƙarfin namiji, ka samu kuzari da nutsuwa yayin saduwa da iyali. Magungunanmu na cibiyar Almus Islamic Medicine Center yana amfani ne daga satin da ka fara shan shi, sannan kuma ba shi da illa ko cutarwa ga lafiyarka. Ga masu aikata istimina'i, ku sani yana haifar da matsaloli masu yawan gaske a jikin ɗan adam. Cutar istimina'i yana haifar da bugun zuciya,
yawan mantuwa, ciwon kai mai tsananin gaske, zafin tafin kafa, ko kuma ka ji